You gotta. Dan yaya kaje ka ta mushi. Dapat koi. Dapat koi. Ya. Bara uba, shege gara. Bara uba yau cakwai dan bara uba yau ina trobu market. Dan kasuwan uzirin je lafi. Dan ya zen dan bara uba. Wannan waya a banza zan iya an zo irin kura 8,500 din nan. Garori ba sa ba da hannu yasa Allah ya kwado. Dawa ga jika ta kusa karewa ma a gurbar da Ina. Gashi nan. Kaga shi. Ai. Wallahi da ma rike mun rai. Shine. Fara mana bala. Kene ko? Banza. Rike waya shege. Allah ine madan shodi.